Assalamu alaikum. Kan a san da timaya aka san da zimbaya, kuma tun kan kenaji ya fara busa algetansa ta karfe a ƙasar Hausa an jima ana busa algetan da za ta isa kunnuwanka ba tare da kai amfani da na'urar ƙara murya, bututun magana ko kuma in ce makirfon ba. Saboda haka a wannan darasin zan nuna maka siddabarin tsukar da hoto cikin siffa, wato da manhaja ko kuma in ce kunshin na'urar nan da ake kiranta Coreldraw. Saboda haka a kasance tare da mu. Saboda haka idan har kana da kunshin na'ura a dankare a cikin na'urar taka, bari mu isa fuskar na'ura domin mu ga yadda za mu aiwatar da wannan. To kamar da muke iya ganin fuskar na'urar nan za mu tada cewa ga wani malami mai busa a nan sashin. To idan kana bin mu a shafin mu ta YouTube, akwai wani darasin da muka dasa a wajen, wato yadda zaka cire labulen hoto wajen aiki da Photoshop kuma ka dankaro su zuwa a ita Photoshop. Saboda haka bari mu fara gadan-gadan. Idan ba mu manta ba, idan ka jima kana ganin hotuna zaka tada cewa idan har za a yi power clip, bari nuna maka ta gargajiya sannan kuma nuna maka yadda zaka yi ta zamani wanda kan za ta leko waje. Za mu zo mu nan ne mu ɗauki tsiffin kewaya ko kuma ce tsiffin ta shatale-tale, mu danna control sai mu ja domin mu samu tsiffa wanda take nan madaidaiciya, wanda tsayin da faɗin iri ɗaya ne. To anan sai mu zaɓi hoton namu, sai mu yi right clicking, sai mu zo mu fawa clip, sai mu tsukar ciki. To za ka iya gani kamar hoton ta ɓace, amma idan ka zo ka nan ka danna, za ka tarar da hoton tana nan, sai ka matso da ita nan. To idan muka tsukar da ita nan muka ce mun kammala, za mu tarar da cewa ita algetan namu tana cikin wannan tsiffar. To kaga wannan ita ce ta gargajiyan. Amma idan har kana so ka yi ta zamani wanda ita algetan za ta fito waje kuma ka ɗan ƙara girman ga asirinta. Idan muka zo mu nan, bari mu zo mu nan sai mu ƙara girman hoto, sai mu ce bari mu ƙara hoton nan kamar yadda muke iya gani a yanzu haka. Bari mu ƙara girman ta nan. Yawwa, kamar yadda muke iya gani yanzu haka. To yanzu abin da ke faruwa shine idan har na tsukar da wannan yanzu haka, za mu tarar da cewa sauran sashin algetan ba sa nan a waje. Saboda haka ga abin da za mu zo mu nan ne, sai mu ce nan edit power clip, sai mu zo mu zaɓi wannan hoton. Abin da za mu yi a nan shine za mu yi right clicking, sai mu ce copy, sai mu zo mu tsukar da wannan, sai mu ce right click, sai mu ce paste. To za mu tada cewa ga wannan hannayen sun leƙo waje. To abin da ke faruwa a nan shine dama sauran sashen hoton suna nan ne a ciki, sannan kuma wannan sai ta bullo waje. To yanzu abin da za mu yi a nan shine za mu kawai rage nan sai mu bar ta ciki. Idan muka zo sai mu zo sashin wato shape tool, sai mu zo mu nan sai mu janye ta ƙasa sai mu kai ta ciki. To abin da ke faruwa shine yanzu ka tsifofin guda biyu ne. Yanzu don ka gane abin da nake yi a nan shine barin kawo wannan nan. To kaga abin da ke faruwa, wannan dama ita ta rufa na ciki asiri ta leƙo waje. Idan na yi control za, to ta koma inda take tamkar ba abin da ya faru. Sai dai kaga ba ma so ta wuce wannan gona da iri. Sai mu zaɓi wannan hoton sai mu koma wato shape tool, sai mu zo mu nan sai mu janyo nan domin muna son komai ya tsuke a cikin wato tsiffar. To yanzu kamar da muke iya gani, yanzu hannuwan sun fito waje. Za mu iya ko mu kawo nan domin muna so da mu samu kan iyaka da ba zai takura wa asalin tsiffa mai dungu hudun ba, yawwa a tsiffan kewayen ba. To kaga kamar da muke iya gani, to mun kammala aikin. Sai dai ita tana da wata sha'ani. Idan muka zo nan za mu tar da cewa faɗin hoton har zuwa nan sashin ne. Saboda haka muna da yanci mu tsukar da mu ɗan rage girman ga baki ɗayan da ba za ta takura wa sauran ababen da suke gefe-gefe ba. To abin da za mu yi anan shine za mu sake koma wannan shape tool ɗin, sai mu kawo wannan mu tsukar da shi, mu ɗan rage faɗin zuwa nan. To duk da dai zai gutsare hannu, sai mu yi tagwayen caka, sai mu ɗan matso da nan, sai mu zo mu nan, sai mu tsukar da shi, sai mu zo mu nan, sai mu kawo har nan.
to idan muka koma kifiyar ɗauka za mu tar da cewa komai ya zanna yanda ya kamata. Sai dai muna da yancin wato canza wato launin ita wannan siffa ta gewaya. Za mu iya zuwa mu ce muna son koriya, to za mu iya zuwa nan mu ƙara wato kaurin ita wannan shinge kamar da muke iya gani. Za mu iya canza mu ce ja, za mu iya cewa ruwan bula, ya danganci wace irin aiki kake so ka yi. Sannan bugu da ƙari ma akwai wani irin adon da za ka iya ƙarawa, to bari mu yi domin ka gani a cikin sauri ba tare da ɓata lokaci ba. Idan kuwa na zo ne nan sai na ja wato wannan a tsiffa mai dungu 4, sai na zo na bada, bari mu ce mun bada jan launi, sai muka cire shinge. To idan muka ɗauko ita wannan muka zo muka ajiye a nan, to ba wuya muna so mu yi wata irin fuka biki ne, bari mu ɗan matso kusa, bari in ɗan rage tsayin, sai na rage in kawo ta haka. To idan na yi haka, bayan na zaɓi wannan ita wannan tsiffa mai dungu 4, zan zo ne nan ne, sai in sake dannawa. Idan ba mu manta ba, idan ka bi darussanmu wato daga farko, za ka gane duk abubuwan da muke yi. Saboda haka sai ka zo ka zaɓi cibiyar, wato wannan 'yar ƙaramar cibiyar da take tsakiya, sai mu riƙo ta, sai mu kawo. Idan muna zuwa a tsakiyar wannan tsiffar, za mu ga center ta fito kamar da muke gani. Idan muka fita daga center ba za mu ga rubutu ba, in dai ka zo ka tsakiya za ka tarar da center. To abin da za ka yi shi ne za ka zo ka wato nan sashin da Windows, sai mu zo mu Docus, sai mu zo abin da ake kira transform, sai mu zo sashin rotate. To idan muka zo sashin rotate za mu tar da abu makamancin haka ne, sai mu zo sai mu ce rotate, domin ko muna so wa'annan irin wannan tsiffan su ɗan bi mana a jikin wannan tsiffar. To abin da za mu yi a nan shi ne za mu zo mu ce relative daga center, sannan kuma digiri guda nawa ne muke so ya kewaye wa'annan, kuma sannan su ɗin ma guda nawa ne. To yanzu bari in ɗauko calculator domin nuna mana wani abu. Idan muna so mu yi lissafi, bari in ɗauko calculator domin nuna mana wani abu. Idan na gangaro a calculator, wato na'urar lissafi, to idan na zo ne nan, bari in aje ta a gefe tukuna domin mu fahimci abin da muke so mai. Ina so ne zuba wa'annan guda 50 da za su iya kewaye wannan, sai na ce 50. So sai mu raba wa 360 digiri, wato ita ce dama abin da ke iya kewaye duk wani tsiffar waina ko kuma ce shatale-tale, sai mu ce divide by, sai mu ce 360. To idan muka ce equal to mun samu ga ya digirin da zai iya kasancewa a nan. To, ko kuwa bari mu canza lissafi, bari in ce 360 a rabawa 50. To, ratin da za mu samu wato digiri 7 ne da ɗigo 2, saboda haka abin da za mu yi amfani da shi kenan. Saboda haka bari mu kifar da wannan domin mu ci gaba da aikinmu. To, idan muka zo muka zaɓi wannan, mun san da cewa digiri 7 ne da ɗigo 2. To, sannan kuma nan guda nawa muke so, muka ce guda 50, sai mu rubuta 50. To, ina danna apply za ka ga abin ban mamaki, ina danna apply za ka ga ta kewaye, kaga adon da aka samu. To, za mu iya wato zazzare wa'annan wa'anda suke nan sashin, don muna so mu samu sukuni. Sai mu zo mu nan, yawwa. To kaga kamar da muke iya gani, za mu iya ma ƙara wani su adon, sai mu iya zaɓen wa'yansu ƙungiyan a nan, sai mu ce mu muna so su zama ruwan ɗorawa. Za mu iya zuwa nan sai mu zaɓi nan mu ce muna so su zama kore. Sai mu zo mu nan sai mu zaɓi wa'yansu daga cikin wa'yannan, sai mu ce muna so su zama wannan ruwan bulan, saboda a samu launin irin ta gargajiya wato na ƙasar terawa. Saboda haka ina fatan ka gane ko kuma kun fahimci wani sabon darasi akan yadda za ka tsukar da hoto cikin tsiffa, amma kuma wanda kan ke leƙowa waje. Saboda haka idan har ka ji daɗin wannan darasin,
danna mana subscribe sannan kuma ka danna ƙararrawan nan domin a duk lokacin da muka sanya wata sabuwar darasi to za ka samu sanarwa. Sannan kuma ina so mu sani cewa muna shirin fitar da manya-manyan darussa ta Coreldraw wanda suka kai 75 har zuwa 80. Wannan darasin za su koya maka yadda za ka kware, wato jami'a ce tamkar na duk wani abin da ya kamata ka sani da Coreldraw idan kana so ka fara kama sana'a da ya shafi wallafe-wallafe ko kuma gina yanar gizo da dai sauransu. To, ka likin page ɗinmu a Facebook da kuma ita YouTube. Saboda haka a madadin kowa da kowa da ke nan a malamingida.com sake cewa mun gode sai mun sake haɗuwa a wata sabuwar darasi. Na gode.